Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka wato mai suna da Hausa TV. A yau na zo muku ne da wata sabuwar hanya wadda za ta nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo a cikin YouTube channel zuwa memorin wayarka directly, kuma za ka iya zuwa cikin phone na wayarka ka duba shi, ko kuma cikin downloader ta wayarka, ko kuma cikin photos na wayarka ka duba shi. Bara mu je muku ga darasin kai tsaye namu. To don Allah kada ku manta, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shi ne zai baka damar da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Bara mu je ga darasin mu. So da farko idan dai za ka yi wannan downloading daga cikin YouTube zuwa cikin memory na wayarka, ma'ana cikin storage na wayarka, to dole ne sai ka samu downloader wadda za ka yi amfani da ita. Ka ga akwai different downloader waɗanda muke aiki da su. So ka ga ni kamar ni ina amfani da Vidmate ne. So bara na je ga darasin na nuna muku. Bari mu shiga sai na nuna muku. Kun ga YouTube ɗinmu nan, za mu shiga cikinsa. Idan mun je cikinsa za mu zo, to bari mu buɗe datan mu. Na manta ban buɗe ta ba, ɗan yi min afuwan. Yawwa, bara mu je ga darasin mu. Kun ga yanzu idan ina so in yi downloading ɗin bidiyo, for example bari in je in ce nawa bidiyon zan ɗauko. Yawwa, so kamar a ce wannan bidiyo na ne, gashi nan ina so in yi downloading ne. Da yake mutane da yawa suna kallon bidiyo mai muhimmanci wanda ake nuna musu yadda ake yin abu a cikin YouTube channel, sabida rashin ba a ganin bidiyon sosai, ba za su fahimci abin sosai ba. Amma kuma ta hanyar yin downloading ɗin wannan bidiyon, idan ka je da shi ta cikin memory wayarka, zai fito da clear, kuma za ka kalla, kuma za ka fahimta. So da farko idan ka buɗe bidiyo haka a cikin YouTube, za ka danna share kamar haka. Idan ka danna share, za ka zo haka ka duba browser da kake son ka sa shi, ma'ana kenan ga browser da ake downloading. Tun can baya na gaya muku cewa ni da Vidmate nake amfani. Kun gane ta nan, download video, gashi nan kenan Vidmate. Bari in shige shi. Idan na shige shi haka, zai je da wancan bidiyon directly cikin Vidmate. To kun ga bidiyon nan ya zo, kuma gashi nan ya buɗe. So bari ku gan shi. Kun ga bidiyon nan ya buɗe. Nan kuma suka ce gashi nan, idan na taɓa wannan jan za su kai ni wajen downloading. Kun gani in ina so in yi downloading ɗina to MP3 to MP4A, gashi nan. Kuma ina so in yi downloading ɗina HD, gashi nan. Sabida HD ya yi clear, kuma bidiyo komi nauyi ne in dai kai shifting ɗine daga cikin YouTube zuwa cikin browser, ba zai fito da irin nauyin nan na MB sosai ba zai ja MB ba. Tunda ka ga wannan bidiyon at least kila yana ɗaukan minti 15 kai, amma ka ga yanzu nan wurin downloading ɗina MB 19 zai ci. Ka ga wannan ma sauƙi ne. So za ka danna nan downloading. Idan ka danna downloading, za ka jira shi. Ka ga a nan bai da clear, za ka koma gashi ne nan wurin ga, za ka shiga ne domin ganin bidiyon da ake downloading. Ka ga bidiyon mu nan yana downloading. Za mu ba shi ɗan few second domin ya shigo, mu buɗe muku ku ga yanda yake. So da yake kun ga dai ga bidiyon nan yana shiga, da yake network ɗin baya tafiya sosai, zai iya ɗaukar long time bai shigo ba. Bara dai mu bakku a hakan dai. Idan ya shigo za ka buɗe ka kalla, kuma za ka ga ya yi clear sosai da sosai. So mun gode da kallon wannan tashar tamu mai albarka. Da Allah kada ku manta da ku yi mana subscribing, sa'annan ku danna alamar ƙararrawa, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin bidiyon mu na gaba.